Dan gwari? Baba, ni na ga kuna gudu. abin arziki ne ya zo. Baba Atiku ne ya zo, baka gani gudu ba? Abba baka ga ba? Baka gani na gudu ba? Yani na nan ya gudu abu kamar kwado na zubi a gurin jiki na wani ya gudu. Adin kaje damina ne bai ba kowa saka samu da ka to ko hankali ne maza ka samu. Allah kai ka ce an zubar da kuɗi. A gani. Kawai da ka masoyinsa ya je? Wani. Sarauta a dangane. Na gan shi a jefe. Na wuce shi me kwayan ba biyo mu ba. Na baka ba shi labari ka ce a dangane ba labari. Masoyinsa na hakikan wanda ba ya bacci an ce da shi a ciko yake kwanciya. Na gan shi fa. Haka na gan shi da mu biyu. Sana kana dan halakan yan bato na ci kuma gaba da gaba ba Allah kowa ya gaba da ya ci insha Allah in Allah da ni kadai ne na Atiku in Allah da ni na Abubakar ba fa Atiku in Allah ni saboda san Atiku ba na jace ganye maka ke ci Atiku Abubakar wazira adab in Allah ya dana cin tuwo ya dana cin komai ka san me dalili sai ka ce akuya dalili na daya in cancana kudi in ririta kudi in tantala kudi ajiye ranka da kaf saboda mai kazo saboda zaben baba Atiku in yi bajinta yi mutanen antiri 2023 kai in Allah me ka ba ka san da an gari ba da ba mu labarin karka wai me shekaran je ku dora tani na koma gida da gudu na kuna wucewa kamar ana fanfale kamar ba labari dan gwari to barka ji labarin sa ka sai da kana shekaran je kamun abin da ban ji dadi ba ka zo da mutane kuna gudu ji da halga ma da kuna gudu ka sa na shiga gida na tuntube na zubo da mata tana mun rude na zama mata da abin din tona na kuna wucewa kamar ana fanfale kamar ba labari dan gwari bare baka labari sai da kana dala ce mai babu wani adangani kyankyaso batan miya sarauta na baba Atiku yanzu wai kai ka da baba wanda yana da kudi ne na Atiku ko wanda ba da kudi kai dilla ana mana zurri wajen 20,000 nake gani a ina ka samu wannan kudin kallon shirman ka baba Atiku an zo lambe an zo lambe shine ya bani kudi ranar da ka ga ina gudu kai na wuce ka me yazo yi wala lambe wurin mutanen shi ya zo ta'ziya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ismu quli uban mu quli farakata muhammad kai ta kanmu kai ta kabiran kai ta abin da bai kare mu ni ba fata kudin nan nake ba kawai in je masoyi je gana da masoyinsa inna lillahi wa inna ilaihi wai da kai ka gana gudun ma muka je ba na ga ana gudu na fito na ga ana gudu na zo zan yi sallah na ga ana gudu na koma gida ayi ka amma kai dan mura uba ne ya kamata an ya ga mu ko ya ce baba Atiku ne ya zo gidan jana'ida sai in je in halarta hadarin kudi ya zo malafa kowa ka ji hadarin kudi ban malafa kai kudin ne a gaban ka ni soyayya nake masa zuriyan ta Allah soyayya nake masa tsakani ga Allah mutlaka kawai ne kai da baka ji wahalan da an ji ba ban ko baka ka ko gudu aka ba ka shi ko na ke shi what hey what's your night girl ni ban goga maka bakin ciki a shi fanna baba ne a bai san ne a shi na baba ne na ci kuma gaba da gaba ba ko gaba da kai ya ci kaza amma kai asara ba za ci ga charbu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ga ka ce su fari ina ya koma gida wata unguwa ma kace wala lambe ai haka yayi wala lambe ya ji la ilaha illa huwa hena je inda yaje hena je ko zan kai ko bai tafi ko ya soka a wani insha Allah Allah ya dare ba sai kai kankan ba madauriya maka addu'o'i wal ijri a ji ku za mu zama